Makalla wannan mai tambaya ta farko take cewa tana da ‘yar uwa tana nema mata mafita saboda yarinyar ta faɗa cikin halin shaye-shaye bin maza sai ta fita daga gida ta yi sati 2 bata dawo ba. To ita ta kasance tana bata shawara shine take cewa wace shawara za a iya bata duk da dai ta ce abin yana da alaƙa da talauci baban yarinyar ɗan union ne na tasha. Ba a dafa abinci a gidansu da dai sauransu. So kuma in an mata nasiha har kuka takan yi ta ce ba za ta sake ba, amma bayan kwana 2 ƙawaye su ƙara ɗibanta ta fita ta bar gida. To wace shawara za a bata da kuma addu'a a taimaka musu da addu'a da still suka tambaya. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan zama namu na 3 na 4 a wannan fili namu na amsoshin tambayoyinku, wanda galiban iyayenmu ne mata suke ta rubuto tambayoyin nan ainihin wato fejikan mu suna aikowa. To yau kuma ga mu da mai tambaya ta farko da neman shawara, kamar yadda aka ji dan uwa injiniya Abdullahi Adam Musa ya karanta. Wannan baiwa Allah yarinya ce ta shiga, kamar za a ce ta shiga yawon duniya, ko a ce tana bin maza, takan tafi ta yi sati guda sati 2 ba a san inda take ba. An yi ta daina abu ya gagara. To kuma gashi an faɗa cewa akwai matsalar talauci da kuma sauransu. To abu na farko dai daga cikin abubuwan da malamai suka yi bayani yake taimakawa a yau wajen lalata tarbiyya ta 'ya'ya akwai talauci. Abinda ake nufi, wajibi ne iyaye su yi ƙoƙari su nemi abin da za su riƙe kansu, su riƙe 'ya'yansu, musamman a irin wannan zamani, musamman a irin wannan lokaci. Talauci, baƙin talauci yakan iya sa gidanka ya fi ƙarfinka. Baƙin talauci yakan iya sa 'ya'yanka su fi ƙarfinka. Baƙin talauci yakan sa mutanen banza su shigo gidanka su keta maka alfarmar 'ya'yanka mata, ko alfarmar 'ya'yanka maza, ko kuma alfarmar iyalanka. Wannan yarinya ainihin wato yawace da take yi ba sai an yi wani dogon turanci ba, tunda akwai talauci ba abinci. An ce takan ɗauki lokaci mai tsawo wanda ba a dafa abinci a gidansu ba, su yi sati, su yi wata guda ba a dafa abinci a gidansu ba. Malam ai dole ta gudu, tana tafiya neman abinci ne kawai, kuma ta je ta kwana a ɗakin samari su biya mata buƙatar ta biya musu tasu buƙatar ta sha'awa, wal iyazu billah. Kuma ga mahaifinta yana cikin rashi, yana cikin buƙata, ba da yanda zai yi. To kaga shi kansa yanzu ana ta haihuwa, ana ta tara 'ya'ya, babu yanda za a kula da su. Shi ma wannan wata matsala ce, ba ƙaramar matsala ba. So dole ne duk wanda yake da 'ya'ya fa ya fita ya je nema, kuma ya nemi sana'a mai ƙarfi da za ta iya riƙe ainihin wato ba ni sunan shi, iyalinsa. Shawarar da zan baki ya ki 'yar uwa, wannan yarinyar ba abin da ya fi dacewa, tunda yarinya ce budurwa, kawai a san yadda za a kararrauta ta, a samu a yi mata aure, a kai ta duk inda ake, duk a wani gari ne kuke, a je a nemi taimako a yi mata aure. A nemi wani saurayi matashi da zai aure ta, saboda Allah ya haƙura da kayan aure, ya haƙura da gadaje, ya haƙura da katifu, ya haƙura da kaza da kaza, ya aure ta saboda Allah kawai, ya rufa mata asiri. Ba wani fatawa, ba wani abin da za a yi sama da wannan, tunda gidan ubanta ba zai iya ciyar da ita ba. Tana fita ta yi sati 1 sati 2 ta je tana neman kuɗi, ko tana neman abinci, ko tana ba da mutuncinta, kuma ta dawo ta fashe da kuka. A ce me yasa ta ce ita ma ba a san ranta take ba. Kaga wannan ya nuna cewa abin ya fi ƙarfinta ne. Da haka ni shawarar da zan bayar, bayan addu'a da roƙon Allah, a yi ƙoƙari a sanar da ubanta halin da yarinyar nan take ciki, dangi da family duka 'yan uwa, a yi taro, a yi karan dangi, a yi karo, a taimaka a aurar da yarinyar nan kurin, shine zai fi. Ku nemi taimako a samu a yi mata aure. Muna fatan waɗanda suke ko a wani gari kuke, ku yi ƙoƙari ku nemi malamai da suke da'awa, suke karantarwa, a nemi a tallafa mata, a ainihin wato a samu a yi mata aure, yarinyar nan a kubuta daga halin da take ciki. Allah ubangiji ya kiyaye, Allah kare.